Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu yan uwa barkamu da haka. Bidiyon na yau zai bayani ne akan yadda za ka yi kallo a YouTube a background. Bi ma'ana kana kallon ka a YouTube kuma kana wani abu da wayan naka. Misali, kun ga sha'awa na ina kallo a YouTube kuma ina buga game. Da haka yan uwa ku biyo mu domin ganin yadda za ku yi hakan. Yan uwa kada ku manta ku danna mana subscribe domin samun wasu bidiyoyinmu. Domin ka ringa kallon bidiyoyinka na YouTube a background, bi ma'ana a wajen wayanka kana amfani da kana kallo a YouTube kuma sannan kana danna wayanka kana yin wani abu daban, kana buƙatar ka shiga cikin Play Store. Idan ka shiga cikin Play Store za ka yi searching wani application mai suna Floating Tube Video Player. Gashi nan wannan application din gashi nan Floating Tube Video Player, to sai ka shige shi. Idan ka shiga sai ka install din shi, to bayan ka gama installing sai ka bude shi. Idan ka bude zai maka display kamar haka. To bayan ka bude zai maka application din yana ji kamar YouTube ne, kamar normal YouTube application ne. To idan ka bude shi haka nan to sai zai buƙaci ka yi login da account ɗinka. Misali gashi nan wurin da aka sa account sai ka shige shi. Idan ka shiga to zai nuna maka yadda za ka yi login. To ni already na riga na yi login, to banda buƙatar in login. To bayan ka yi login sai ka dawo. Misali kamar yadda na gaya maka application din yana ji kamar YouTube ne, to zai nuna maka duk wani bidiyon da kake gani a YouTube za ka gan shi a nan. To misali yanzu bari mu ga play wani YouTube video a nan gurin kuma in yi wani abu a wayana. Misali ga wannan bidiyon kun ga gashi nan ina play din shi. Bidiyon na zai bayani ne akan wasu sirrukan Facebook guda biyu. Yan uwa kun gani gashi nan bidiyon yana playing kuma sannan gani a background. Yanzu misali bari ku gani in ga ganna wayana, kun gani ina yin duk wani abu da nake so da wayana. Misali yanzu bari buga wannan game din. Kun gani kamar laya. Dan uwa ka following ɗinka a kun gani misali yanzu bari ku gani bari shiga file manager dina ko kuma Facebook in chatting. Kun gani yan uwa kada ku manta ku danna mana subscribe domin sanar da ku. Kun gani dai gashi nan zan yi duk wani abu da nake so in yi a background kuma ina kallon bidiyon da nake kallo. Yan uwa idan wannan bidiyon ya burge ku dan Allah ku danna mana subscribe saboda mu sanar da ku a duk lokacin da muka daura sabon bidiyon mu. Ma'assalam. Kai update messenger ɗinka sai ka shiga cikin messenger.